Rayuwa, rayuwa kyakkyawar abu ce, tana da abubuwa masu ban mamakin gaske a cikinta. Me yasa rayuwa ta zama ta musamman da kyau haka? Tana da kyau saboda abin da kuke da shi, da abin da za ku iya yi, da abin da kuke ku fuskanta. Domin kun kasance kuna fuskantar rayuwa. Rayuwa har yanzu tana da kyau. Rayuwa tana da sassa daban-daban. Rayuwa a koda yaushe tana da kyau. A kullum sabuwar rana ce kuma sabuwar dama ce wanda wasu ba su da. Wannan rayuwar da aka ba ku, wannan rayuwar da kuke riƙe da ita, na ɗan wani lokaci ne. Wannan rayuwar tana ba ku dalili na ɗan wani lokaci kawai. Tana da ma'ana mai yawan gaske fiye da yadda za ku iya tunani. Mutane da yawa a wannan duniyar suna ɗaukar rayuwa a banza maimakon ganewa. Dole ne ku yi amfani da damar da za ku rayu ta hanyar da ta fi dacewa. Ku san yadda za ku tafiyar da rayuwarku, domin za ku fuskanci gagarumin ƙalubale mai matuƙar yawan gaske. Za ku faɗa wurare daban-daban da ba za ku iya fahimta ba, kuma wataƙil baya cikin matsayin da za ku iya fahimta a wannan lokacin. Lokacin da kuka fara jin cewa ba kwa da wani matsayi, sai ku fara tunanin ba kwa son wannan rayuwar. To kun ji kunya, domin rayuwa kyakkyawar abu ce, kuma babu wanda ya isa ya lalata ta, kuma babu wanda ya isa ya sace farin cikin rayuwarku, kuma babu wanda ya cancanci ya sarrafa ta sai ku. Domin wannan rayuwarku ce, kuma kuna da ‘yancin yin rayuwa ta hanyar da za ku iya yi. Dole ne ku horar da kanku ɗaukar matakin sarrafawa. Akwai abubuwa da yawa daban-daban da za ku fara. Za ku fuskanci gagarumin ƙalubale mai matuƙar yawan gaske, wanda hakan zai yi ƙoƙarin tsayar da ku. Za ku sami ƙalubale daban-daban wanda dole ne ku fuskance shi. Amma maimakon gujewa ƙalubale, ku yi gudu zuwa ga ƙalubale. Ku fahimci cewa wannan rayuwar tana da ma'ana, tana da dalili da duk waɗannan abubuwan da kuke tunanin cewa yana da wuya a gare ku. Ku tuna, wani lokacin za ku yi waɗannan canje-canjen a waɗannan yanayin, wanda hakan yana sanya ka cikin wani matsayi, sai ku ji cewa ba ku cancanta ba. Kada ku yi kuskuren faɗin haka, domin kun cancanta. Ba don komai aka halicce ku ba, an halicce ku domin wani abu. Rayuwa tana da kyau, tana da kyautar bayarwa. Kyautarta dole ne a karɓa idan mai kyau ta zo da shi ko mara kyau. Yana da kyau ku tabbatar kun fahimci cewa yanayin da wannan ƙalubale dole ne ya faru a rayuwarku. Wani lokacin za ku zo ga wani batu, za ku ji cewa kuna cikin halin rashin nasara, sai ku fara sarewa. Kada ku sare, ku sani cewa kuna iya zuwa wani mataki a rayuwarku, kuma inda kuke a ƙarshen igiya kuke. Kawai abin da ya rage shi ne ku yi hawa sama. Ku jajirce, ku yi aiki tuƙuru, amma ku tabbatar da kun yi haka fiye da can baya. Ku daina damuwa game da abubuwan da ba za ku iya sarrafawa ba. Ku fara mai da hankali akan abubuwan da kuke da iko da su. Ku sarrafa kanku, kun yi amfani da damarku. Ku yarda da kanku cewa wannan bai zo ƙarshe gare ku ba. Wasu mutane suna can a wata duniyar, amma suna ƙoƙarin gaya muku kada ku zama wani abu a rayuwarku akan abin da kuke ji a cikin zuciyarku da kuke son ku zama. Haka mutane da yawa a yanzu suna cikin baƙin ciki akan abin da kuke son ku zama a wannan rayuwa, kuma za su iya ƙoƙarinsu don su ɗauke ku akan wannan hanyar. Kada ku bari hakan ta faru. Kada ku bari wahala ta mallaki rayuwar da kuke da ita. Kada ku bari kowa ya gaya muku yadda za ku tafiyar da rayuwarku. Kada ku bari kowa ya jaye ra'ayinku akan manufarku. Kada ku bari kowa ya san manufarku. Na gaya muku tuni cewa kun cancanta. Kada ku bari wani ya kalli cikin idonku ya ce ba za ku iya yi ba. Ina gaya muku a yanzu, dole ne ku yi shi. Ina gaya muku a yanzu, dole ne su ba ku uzuri. Tsoro da shakka ba sa da wuri a zuciyarku.
domin wannan ita ce rayuwarku, ita ce kuke faɗa a kanta, wannan ita ce rayuwarku da abin da kuke rayuwa a kai. Kada ku yi kuskure, babu wanda zai fiye da yadda za ku yi, kar ku jira sai wani abu ya faru, ku sa ya faru yanzu, ku sanya hakan ya faru sabida dalilinku, kuma ku ɗauki cikakken mataki, kuma ku sarrafa wannan abin da muke kira rayuwa.